ba sai ka tura min komai ba, kuma dan Allah da annabi bana son sunana ya fito ko wa'ancan mutanen ma. Kawai ka ce mutum ne ba da a gyaran masallacin, amma bana son sunana ya fito don Allah ko a ina ne. Just do it, ba sai ka turo min ba. Komai muke yi don Allah muke yi, ba don mu gani koko da a ce mun yi. Kada ka damu, Allah ya ba mu sa'a.